kika furta kiyayya gare tabbacin zaki iska gujewa san ki gudu yayi tamkar barewa in kika bar ni zan yi matewa oh mai so na salima zuciya ta ake na ajewa son ki nake barwa na da kowa dan ku ba sai dai ku yi garma zuciya ta da baiwa salima gata da tausan ba da furma kala da biyayya salima in zaka aure ka dai mai salima bai da hadin zama su salima in kana tare da salima har abada ba fada za ku zauna na riga soyayyar ki salima dan mu ya aure mu mamma zauna na fada na kara fada mai ladabi ce ayin salima ka tarbiya kun salima ka sahalatti kun salima ka abarinta a komai salima mai hankali ce sa salima ka asali kuma sai salima yan fuska ma sai salima ka zaga duka duniyar nan ban samu mai yan salima zuciya tana baiwa salima mai haƙuri ce ayi salima autar mata ce salima kai kun taɓa kun ta salima kun daga hannu ce salima na yi yabo na kan ki salima kin tantance da yau salima na ja abuci kana san salima dan haƙuri kamar mun salima domin aure ni da garima na sai da duka rayuwata na bar ki ita salima ko ina aka je yau na je talibin salima domin sanne da ke wa salima ko da ma'auri ta zo bayyana na shiga waka da salima wasu zaki ne suka yi na zama wawa a kan salima na shaƙin ce a kan salima an na mu ba ku je mai da komai inda ya harka a bani salima wanda ya zaki ga karar karama ka barci da kashi ya yi da dama kar ki furta kiyayya gare ni in kika furta kiyayya gare ni tabbacin zaki iska gujewa kar ki furta kiyayya gare ni in kika furta kiyayya gare ni tabbacin zaki iska gujewa Adam Yaro So Mai Sanka Studio DTK.